Zo da maran nan wake. La ilaha. Da maran. Da maran. sannu ka dai kai kin ganni dan kwait ko amma abin tsiya ta yi yawa ai yawa ne da muka haɗu da aljannin nan muka yi zama aljanni sai da muka je duniyar wata muka dawo muka kar ƙarƙashin ƙasa kin ga hakan da muka yakar can na baro shi ban sani ba ko ya iya fitowa shi aljanni kai mutum ka fito shi aljannin iyata ai haka muka tabbamar da su nan ai ban san ma ya naushe ni a nan ba baba me fara haka rigima ce da aljani kin ga gumurzun da muka yi da su aljani haka mun ga baba ta muka yi sama muka zubo kar muka kasar ma muka lime kar sai ka ga hakan da muka yi kar baba wannan bugu aljanu ne ko yan banga ya ni ma dan shaye-shaye ne ke ko a yau ga dan shaye-shaye a shekar duk kallon da kake min kallon dan shaye-shaye kake kin ji ka haifi yaro ya zo ya tafka matsiya ni ne dan shaye-shaye to dan banga dai ba wanda yake haɗuwa da shi sai dan shaye-shaye dan Allah waye maka wannan abu a yaro ni kuma ni zaka tursasa gaba ka ce wani ka rufe mana baki da Allah ka gaya mana gaskiya su waye suka yi maka wani ina kaga aljanna ni ne ga kaina wanda aljani kai fada kuka je sama kuka su kuka je ina ni yaya na san me wannan riga kuma duk yanda aka shi yau baba wannan tambula zan dau mataki a ina san arina aljanin aljani da ma rigan mutane yake sawa gaskiya mana duk ya mamola maka fuska ni na san wani ka gamu da shi yafi karfinka ka ce aljani a'a to duk abin da yafi karfinka ai aljani ne kan faɗa duk abin da yafi karfinka ai ya fi karfinka aljani ba daga nan ba Allah ya shirye ka shirye mu gaba daya shirye mu gaba daya to ni fa ba za ki zo ki maimakon ki lashe ni nan nan su dinnan ki rinka yi mun tabu miki na aike ka kar mu zo muna jiya nan mu bi Allah dawa dan ya huce a kanki ya ilahi
Na shiga uku na lalace. Sarki ya faɗi na bari lalace. Sarki bangon gidan nan ya sa ya yi da sarki ya jada a cikin aljarin da yake mulki ba za ka sa su zama da ran sarki ba. Ai ba aljannu yake mulki ba, mu yan bori yake mulki. Yana ya toni zan ba da baran da za ka yi saboda Allah da Allah ya yi. Ya haƙuri da kuka, kin ga da alamu za a iya wani abu saboda lofan da ke bakin shi bai faɗi ba, da alamu yana magana da wani aljannin ne za su iya dawo mai da rashi. Bari jin gaya mutane. Ni jada. Yanzu ni ne sarkin wannan gari. Ni jada. Yanzu ni ne sarkin wannan gari. Kamar yadda sarkin Bori ya mutu. Dole a ba mu sarautar sarkin Bori. Ranar za a ga iko. Zan haɗa duka aljannun da ba taɓa gani ba. Su ciwo garin nan. Su yi fareti. Su sara kowa ya gansu. Za a gama da kazu, baƙuzu, bungudu, rakizu, rafatu, akazu, duk za su haɗu su ɗaya fariti a garin nan. Jada? Lafiya? Yanzu saboda Allah sarki ya mutu? Shi ne ka zo na wai kuka ma kake ko dariya saboda Allah sarki fa guda. Ba dariya nake yi ba. Haka abin yake. Ina kuka. Ina kuma dariya. Haka ka'ida abin yake. Sarkin Bori idan ya riga ya mutu, mu 'yan adam za mu yi kuka, aljannu kuma suna dariya. To shi ne ake haɗa musu da kukansu da kuma dariyarsu. Idan aka yi sa'a sai ya dawo mu ci gaba da rayuwa da shi. Ban sani ba, haka ake yi? Ni ma zan iya yin dariya. Duka gaba ɗaya zaki haɗa guda biyun da kuka da dariya. Sai in kuka. Labai kare ji halin da masallaci ke ciki. Ya kamata a taimaka. A ce wajen ibada ana samun irin wannan abu. Abubuwan da ake samu ba a samu 10, 5 ne. Ya kamata a duba. Labai a taimaka saboda wurin ibada ne. Ka ne liman, gaskiyan ka ne. To za mu yi kokari mu sanar da jama'a. Masallaci babban na gari ya fara zaizayewa ai akwai matsala.
kowa masu kuɗin nan su falala da su kawo taimako. Ya kamata wanda muka isa da su za mu kira su su zo fada. Masu ɗan kwari na tunda Allah mana masu arziki a garin nan. Sosai. Akwai masu wani ba hannu. Sosai ranka dai. Sai amma sai ai maganar sadaka sai mutum ya bada naira 5. Amma kuma mutum sai ga ya sha kolera da cefane ya fi na 2000. Ba rai. To ba Allah ba ya fi na cefane. In ka gyara masallaci aka ba Allah race ne. Kai, kun. To, shi kenan. Eh. Ya ta karo nan? Zai Allah ya sa bari can haka. Dan bari. Wani ne? To mu je. To, madalla. Banda jiwa. Banda kan me gari. A tare me gari. Baka ga me gari a zaune ba? Dan uwarka ba gani ne. Gidan ko ba manya ne gidan ku. Dan ba za mara hankali. Aji dutsen nan. Magana dutse kai kai. Ai sai in tare irin kai. Ya Allah ko ciki kana zaune ai tare ne zaka yi. Yawwa. In ji fa zaka yi da mashi wani abu. Amma dutse banda dutse. Kuma to. Hop. To madalla abu da sama iya uwa to a tafi ya uwa kaɗan ta maka me na hularsa me na hukun hularsa to ya tafi dan banza ba da kuwa tana gaishe ka saurara mu ranka yi ne zan yanzu iya shegen har ya baro filin bori ya zo fada ka rasa inda za ka yi wannan rashin kuya kana tsalle ka an kashe an kwafa wato ranka da ba wai iya shege wani rashin kuɗi tun safe tun goshin sallar asuba ranka daɗe yau nake wasa da yan aljannu ƙanana ka san babu abin da suke bukata a yan aljannu irin wasa da mutane ranka dai ai ƴaƴan aljannu suna son allan baku allan karbi su yi da mutum to ba ma a garin nan kaf ba wanda suke so su yi da shi in ba ni ba shi yasa kana wata zilliya wayo Allah ai suna son su zo mi wasa ai suna kaunata ranka dai kana ganin su kenan wayo Allah kai ma kuma suna kaunaka Allah mun sha hira da su mun sha zuba hira da iyayensu ranka dade mu zuba zance da su su gaya min to sun sha kawo sakonka to sha'awa nake yi na yau ne gaya min da sauri na kai gwamnati in zo in shaida maka abu ɗaya ne wasa su a gare ka ranka dade abu ɗaya ne tak sun kuma ce in baka kiyaye abun ba billahi allazi la ilaha billahi allazi zai baci abinda suka ce ranka dade ka gaya min da sauki madalla to zan hula idan ka tashi rauni kakan yi zai keke da hularka suka ce to wannan tozo yakan rika damun su da uwa yake musu suka ce idan baka daina ba ya to addin ke son ce karasa maka yi suka ce idan baka daina ba to insha maka Allah za su talmudo kanka nan kokon kan naka nan to zai daidai da tsawon hularka a sanar da su hula ta kwanta jini hula na kwance a to kuma ni ne kako na kashe cikin gama kan kallon hula ka gani na kwantar da ita a to madalla abiyayi to madalla ina ran kai dare ina kusa da kai sai kuma abu na biyu to amma dai ba can suke yin tube ba ko ba ta sai ka tube ran kai dare abin da aka samu an samu akasi sarkin bori
'yan duniya ya faɗi ya mutu. To saboda haka za mu yi wankan tsarki mu shiga cikin masu neman sarauta. Yawwa to shi sa na zo ice da maka wayannan saƙo guda biyu da fatan abin ya shiga ka. Ya shiga kuma fada za ta sa maka albarka. Masha Allah. Za a yi maka addu'a idan wannan sarauta ta dawo hannunka kaga fadar mu ba za ta tafi. Muna da garkuwa sosai. Kaga shi Jimir Yano. Ka hannunka. Dafa shi ake. Karwar da dafa da nawa? Madalla. Sarauta ta ke. Daɗi ke na ku? To madalla. Za mu wuce. To bismillah. Kwai ku. Madalla. To can ƙasa. To. Za mu wuce. Ranka daɗi. Ya ba da kuwa wasu ba daidai. Ya ba da kuwa wasu ba daidai. Da yake ganin mun mutu ganin ki ba. Ku sako. Ba shi takalmansa. Na uwar ka ne ba takalmansa. Ana ba da kai ba ka aiki sai ka rika ɗauke mutan takalma. Allah ya ba sa'a. Sako. Kai dan wai kai me yake haɗa ka da kan mun Allah nan? Ban kanka. Ya tun da ka ci ubanka. Haka dai. A huta lafiya. Wa iyazu billahi. Ranka daɗe bai kamata ka bari waɗannan mutane su zo su yi tasiri a wannan jami'a. An san dai aljani gaskiya ne, amma shi Allah ya halitta shi ko mutane ne kuma wasu ma mutane ne kuma mutane amma ne aljani zai zama mutum. Aljani ko Allah ya kuci zuciya ni ba musu muke amma duk wani abun da dan bori zai zo da shi zo yana wasu maganganu wallahi ƙarya ce saboda duk wani ayyuka na dan bori daidai yake fa da masu duba so duk lokacin da aka yarda da abin da su suka faɗa ko 'yan duba to an bar Allah duk ko lokacin da aka bar Allah to an shiga shirka kun ga wannan abu shirka ne tabbas ranka da maganar liman da ƙarshen gaskiya saboda wurin da na ban gina ƙarya ne in kuma gaske ne ranka da wurin da mahaifin sai da ya rasu sannan an kama wannan borin a gida to kuma gashi kullum sun mai da abin sana'a ne suna idan su ci abinci ne kawai kullum ga ɗan uwan shi suna da maman fada da shi to a gurin waɗannan harshen damu amma za mu duba mu gani. A'a to ga mu gare ka sarji aljan fitare ni ga ni gare ka sarji aljan teki ga ni gare ka birhaza ga mu gare ku kun kuma maza ku a'a ba wai kar ku zo saboda akwai baki yara a gabana a'a haba aljan dan balala haba rabi mahaukaciya kar ku zo yanzu na sani kuna da saurin ziminci ku dakata tukuna akwai yara baki a gabana yara sannun ku da zuwa a'a yalami an dawo makaranta sannun ku yau za a ci kasuwan sama me kuna so waina ko sai kuli biskit to me kuna so alewa na leda ko ne fili to ba damuwa bagiro kuce ya zo
kowa yi samu imore to kai karba naka kai ma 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 karba naka ku zo ku karba kai ma karba naka kai ma karba naka kai ma ganati a'a Jamila kin zo ashe kai ma gashi a'a a tete sun da ashe kuna nan girba kai ma kai ma gashi a'a Rabi to a gaida mama ko Allah sarki yara akwai fara akwai idan na fita zan aice su kowa ina zuwa shi ne yasa in zai yi sadaka kowa zan kira shi Bejiro an yi sadakan alewa saura kaza kuma da akuya sani babban sarkin bori maganin kanana yan bori duk wanda ya gan ba zai iya ba yi ja da baya in ba haka ba wuta ta kama shi na taɓa mai doguwa doguwa take lafiya nan wai daga gida ka daga gida ka kawai na fito ne dai zagaye dan da shi a zanen nan nawa shi da aika cana su yi mun gona ya sa mu doguwa au shi ne sa kama kar to kai ta mana ka sa aljanna su ma gona goron nan a bayan gidanka kamar yadda na sa ne su kai mu kaɗai nake kallon kayata ni ne nan zan ga gona ni kaɗai ne mai ganin gona ba dan ba ni goron mana kai baka ci a bayan gidanka akwai goron a cikin gonar ranka to ai wannan goron irin na gona ta ne aljanna ya sato ma ka san ni rabona da gonar tun ba ra'iwar haka tun ba ra'iwar haka yanzu ne dabara sarkin bokaye da ya ja kiɗa kasan ya mutu menene mafita a yanzu muna da shi wannan ai da kamar ina nan ne kasan dole sai mun jira handuna ya ni ne kai ya kai ne ba na za ku je ba gudu ne ba ni ba gudu ne ba ai ba razana ne ba da ma fa ka san ni in zan yi tsiyalle daya nake yi ba daga sauka kun fashe ka ce wani abun nan amma ba maza ba mazan kenan ai a laɓe a tafko abin tsiya ka tafko me ka samu ka tafka muke haka wallahi sai makarin sai na gani wannan yayi kudu wannan yarewa ba ni kuma na shiga yip kai gabi ne wallahi tallahi gabi ko gaba ya dai to ko da yawa to dai ba haka ba yanzu me mu fita sarkin bokaye sarkin bori dai ya mutu kuma kun tabbatar ba za a nada wani ba waziri ne za sa ai dan haka muka ce mu ban mu da tuci a sai ka zo to mafita daya ne
a dan ba mun yi kokari yadda za mu yi a kawar da waziri ba to a cikin mu ba wanda zai yi wani maganar sarauta koya ne kun gani wannan yayi wannan gaskiya ne to amma ko na handari ba gudu ba idan an kawar da shi a cikin mu wane ne sarkin ruwa cikin cokali ya isa mai hankali wanka ba za na dan ban ce ja ba da dogon baki ta ma za ta mika ta ci yanzu dai ba maganan hayaniya ba ku dakata yanzu magana ɗaya ne sai mu san hanyar da za mu yi mu kauda waziri sannan sai mu dawo mu yi maganan mu yi mu sasanta kanmu ko ba haka ba to yanzu ne na je magana yanzu na ji abu yayi yau ba amma kuma an san kowa ya san ai na gaba ko kowa ya san na gaba da shi ko kowa ya san na gaba da shi kun ga sandan nan a'a ba firjici zai ku yi ba ai ba damuwa ne ba wannan sandan mahaifina ne ya bani wannan sandan ya ce min idan ka samu katon kogon dutse ko kuma katon kogon kuka a din ka shiga ka buga daya ka buga biyu ka buga uku zaka ga wani katon aljani ya fito aljani a'a kar ku firgita aljani ba ai ba wanda ma zai yi muku ba idan ya fito zai tambaye ka me damuwanka sai ka gaya mishi wani aljanna wani iri ne wace kala ce ja ne ko fari ne ko baki oho ban sani ba ni mahaifina yadda ya yi min magana ya bani tarihi ba wanda ya isa yi je yi amfani da wannan sandan sai ya kai shekara 50 shi ke nan ni na fitar fitata kamar ya wata a bana ne bana watan taka ciki nake cika shekara 13 sha uku bare kuma ni Suleiman dole hakuri za ka yi kai ne tafiyar nan ya kama ko ba ka ba kwarai kai za ka tafi na ji ni abinda ni ban gane da shi ba aljanna wani iri ne tukunan ni da na ji labari ni na je ni idan ka je ka dawo sai ka zo ka ba mu labari kwari masu ba da je ka dau girma kai girman ya kama rike ile a kiyaye da Allah na baka girma Allah na baka a kiyaye ba ka girma in kuma za ka taka mishi na to ka taka mai sai dai Allah ya dawo mana da kai lafiya in kuma zan kara maka guziri to wannan ma ya ishe shi ka rike sanda da kyau ka bi doka in ka buga uku in ya zo ka ga mishi damuwa mu sai ka dawo Allah ya dawo mana da kai lafiya kai hankali Suleimanu ran da mutum ya shiga gidan aljani idawo ya riske shi ya neman matarsa bai ga matarsa ba in ya wayo wanda duk ya hadda shi kan yan bori kike son ki yi project naki? In har za ka yi moving ɗinsa, to na fi sha'awarsa. Yana da mahimmanci, amma sai kin yi bincike da kyau akan menene bori da rabe-rabensa, sannan kuma sai kin yi bincike akan matsayinsa a cikin addinin musulunci da kuma gargajiyar Hausa. Ma matsala duk zan iya. Saboda da akwai wani dan bori a ƙauyen babata ina son na je na same shi saboda na yi bincike ta ɓangarensa. Good, ki ci gaba da aikinki, Allah ya taimaka. Amma zai yi kyau ki nemi littattafai kamar wayan nisa, kamar gadon fede al'ada na Profesa Bunza da kuma Hausa a yau na Ibrahim Yaro Yahaya.
sai kamus na Hausa wanda Bayero University suka wallafa shi. Dan zaki ci karo da wasu kalmomi wanda baki san fassarar su ba, amma wannan littafi zai taimaka miki kwarai da gaske. Gaskiya na gode sa, kuma insha Allah zan neme su. Me haka malam kana cin abinci kamar wani dan yaye duk kana zubarwa a ƙasa? To laifin wa? Laifinki. So nawa ina ce miki a daina dafa min tsutsa a gidan nan. A daina dafa min tsutsa in ba za a yi abincin za a ba da kyas sosai in na koshi ba ni a daina min irin wannan. Yanzu abincin ne tsutsa. To me ce? Uban wa ku yi wa dariya. Uban sai yake kuma gaskiya ne kai a sama uban ma tambaye ki ba yaya maganar project ɗin yaushe ne tafiyarsa? Gobe ne zan tafi amma gaskiya ban san ina ne gidan sarkin Borin ba. Gobe nan? Kika ce me? Kika ce baki san ba ce miki ne za ku tafi ke da gizago ya kai ki ba? Gizago kuma? Gaskiya ni ba na son tafiya da gizago saboda shi kazami ne. Kazami? Ki hakki a faɗi kazanta? Kalli abin da mahaifin ke ga kazanta a gidanku. Ki hakki na gudun kazanta. Oh, wannan haka kuma a ganna aka ce ana so haka tsira kin yi a banza dole in taimaki kaina man ga mun karafunan banza karafunan wafi kai amma wannan ai sai kashe haƙuri alquran har yanzu kai baka yaski ba? Sarkana ne ya zo mun da matsala. Don me? Ya zo da aska 200, kuma ka san aska 200 ba za ta yi mai aski ba. Oh, haka ne ba. To ba wannan ba. Ina so yanzu ka yi maza ka tafi kogon duma. Saboda sarki Suleiman yana can ya tafi kogon duma. Kuma yadda na saba kiran ka akwai wunan sanda a hannun shi in ya buga so uku ka bayyana ka yarda ka surguna yi buga kanka so uku kai ba ma uku ba yi ta buga kanka amma na so sirri zafin da ka na ji yi koma jikin jada yi ta buga ka zafin na zuwa jikin jada har sai ya bar duniya da ba ma son surota yi kubuce kuma hannun shi. Gaskiya an da mazafi da mugunta.
zan je miƙa masa kaina ya ta duka. To a yi maza. To kai idan ma baka ba da kai ya buga ba kuna da jikin da za ka ba da baku da jiki kai na zaka bayar buga. Kuma don gaya maka sandan na nan a hannun Suleiman zai zo na hannun shi. Kowane lokaci ya buga yana neman ka bayyana ka yi mashi bayani yadda ya kamata. Kafin mu gama biyan bukatan mu shi ma akwai yadda muna so mu yi da shi. Ka gane ko? Kuma kar ka kuskura mu kara addu'a baka yi asci ba. Ko baka ji ba? Kai mana bam dago. Kulam. Aliya, Sodi Aliya da Malloni, Aliya. Gangan rubutu gwangwam, Aliya, rubutu gwangwam, rubutu gwangwam. Baba Gizago. Gwangwam. Wai tsaya, in tambaye ka wai kai baka jin zafi ne? Allah ya taimake ki. Zafi kuma na me? Haka zaka bi ni kamar wani barin mota? Ba, ko da yake ba laifin ka bane saboda mama na ta takura mu akan lalle sai na tafi tare da kai. Dole ne ma in koyi yadda ake tuki saboda na gaji da wannan abubuwan da kake min. Da Allah bude min mota. Yawa. Kuma kin ga da na koya miki tuki. Kai zaka koya min tuki? Kware, tuki har da ka'idojin su. Wannan hagun da dama. To mu je. Yes. To. Wayo! Baba Gizago. Yes. Ko kake ka cire min ido ne? Hakanta ni? Wannan ne bai isa ba. Bang. Yep. Na shiga uku. Gizago me wannan? Wanne? Wannan na hannun. Ha?
Wai wannan ki walda ne. Ki walda. Ki walda. Sabisa. Dami iko. Kai. To mu je. Kaga tunda Allah ya sa kana bacci lokacin shan kayan gari kenan. Juma zami duk ya kudu mu bangi wunjubun zami tabla mu dan duba. Warin me nake ji haka? Hajaju. Warin me nake ji? Wari kuma Hajaju. Ai kina bacci nan na huce wani kango. Gayu ne kullum suke shan mandula. To na san cewar warin ne muka yi bu. Kana nufin ka ce mun ba kai kake sha ba? Kwarai ku Hajjaju. Ai dabin da ba kya so ba na so. Ina shuri nan na jikin gonar mai gari ƙata shuri ne to kan da ya faɗo min a gabana ya fi girman wannan shuri. Wannan babban shuri a wannan kogon kai fa kai ya fi wannan girman shuri da wani gemu na kasan na ɗan akuya kamar jambun shuri kamar gemun mutumin banzan mulkin baya haka yi zo min da hibu zaza na rinka narkakan nan na rinka dukan sai zama ruwa da na ci gaba sai zama iska ya bace da ci hamu. Allah ya taimake ka ba don ka gan bayan shi ba da shi ne zai gan bayan ka. Albishirinku wazirin sarkin bokaye ya mutu jiya. Na yi maganin baya kai fankan fayo na yi maganinsa ko dai ni ne nan ne maganinsa kai ame yanzu kawai ba wannan hayaniya ba tukuna. Yanzu tukuna menene za a yi magana sarki waye zai hau gadon sarauta? Kai wani magana waye zai hau gadon sarauta? Kowa tashi ta fishe shi. Kuna wani magana? Ku zauna. Ka je ta me abin yi? Sha. To kai ka ji wannan gajeren abin da ya faɗa. Menene abin yi? Ya kamar me abin yi? Ai kamar yadda faɗa din kowa ta su tafi shi. Kai ni fa ko da kai ne fa ni ba Allah. Ko da kai ne. Wannan dan takuraren ma nawa yake? Gemu ma na gagare shi ballanta na wani. Gemun banza ma na gagare shi ballanta na wani. Kowa ta su tafi shi. Ko ya ni? Ko da kai ne. Na gemu ma na wannan dishi ballanta na bu. Na uban naka. Sarki ya faɗi, waziri ya faɗi, shaurani. Sarki ya faɗi, waziri ya faɗi, sai dai ni. Sai dai ni, wallahi tallahi ni ne nan kowa zai zo ga mayan sai tafi.
na banza da sorogo. Hajiya dan da mun dan kunnan nan. Ya? Wari nake jin babiyar kabewa. Ya? Ina tunanin ko dai wannan barka dai. Na gajiya. Lafiya da baki ne? Ko dai wannan ko wai banza ɓarau. Kai! Wala mutanen ƙauye sun fi mu morewa da diga-digai. Ai biki gani ba, da cip sai ki je sama. Nan da kika san a TV. Kunya da kika san kurege. Allah ka rufe min baki, kama ka sayi. Wallahi bai kamu ba. Gudun kunya da kika san kurege haka yake. Kai daga sai ki ji duk ya sama. Yanzu Ɗanki da dinga. Wannan jakan ki ne? Ai jakan ta kayanta. In Allah ku yarda. Amma kai wani irin lusari ne kana tsaye zai kwace jakan mace kana. Ai baka sani ba. Ai da na kai mar wata bara akan fana. Ni na san duk inda ni san zango sai ya faɗi. Allah rufe mutane. Ai ba san. Ye? A hali da na kai mar. Kai lamar kana. Kai lamar kana. Ba motar izo ba. Kai lamar kana dan banza. Ba motar izo ba. An kai lamar shi da ya shiga gurin abin nan. Kai. A na ai kawai ki gode mu. Ba da. Amma wa kuke nema dan na gan kaman baki. Yabba gidan sarkin Bori. Sarkin Bori. Nan ne gidan. Ai baya nan. Ye? Baya nan. To amma dai nan ne dan na zo gidan nan ya fi sau 40. Nan ne gidan. To gaskiya sai dai kai makuwa ko mantuwa. Amma sarkin Bori ya dade. Bawan Allah nan ne gidan nan. Dan na zo gidan nan ya fi sau 40. Shi ne nace maka bai gidan yanzu. To. To in dai gidan sarkin Bori kuke nema zan iya kai. Amma sai dai mu je da ke kai ka jira. Yadda aka kwace jakan nan ka bar motar nan zaka iya. Ga wannan ka riƙe. To, makami ne. Wannan ai tunda naga kana kela mar mulke kara, to na san wannan makami ne. Kuma duk wanda ya taba sai na kela mai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamar fa ba kowa a gidan. To wai ko garin marasa gaskiya muka zo ne. Nan wani ya furgi jaka, nan an dawo da shi ta nan. Shi kuma ya ɗauki mace yana haka. Har wai kai mun nan ba gidan bane. Ƙarya yake. Wannan gidan nan ne.
gidan nan ne. Wallahi nan ne gidan. Ai duk wata alama na gane. Sai dai kawai kwaɗe da ya fa zai shirya. Kare nan gidan ne kaji. Wannan yaro akwai da ya shirya. Allah akwai lalata. Kawai ina neman yin ninke ni bai. Nan gidan sarki Sulemani. Hau, to. Wannan shakencin kuma na wannan aljanin kuma an fara zuwa an fara baro can kuma kun fara baro gurin ku kun shigo cikin mu kuma an nemi bulaye a aro babban riga har da malafa. Au, to shikenan. Au, a rabe da malafa a sace mana yaya ko? To zan maganin ka. Allah ba makawa nan gidan ne. Nan gidan sarki Sulemani ne, sarki na masu harkar mu. Ta dan garin maciya mana muka. Wani ya taci mu da kayan nan. Da kai da malafar, billahi da idan ifri ba dai ka samu malafa ba. Ai, sai da akwai ɗabe shi. Ai nake jin da mun garin marasa. Ka zauna. Mu za a yi wani iskancin to ba anan ba wallahi ba anan ba. In ka dawo daidai a daren ka sai nan ka. Ma shirya. Amma wani iskancin kuma har gida. Wahaba manzan Allah mun gode maka. Mala'iku mun gode muku. Rauhanai mun gode muku. Aljanu mun gode muku. Uwa da uba mun gode muku. Ko haka nan Allah ya bar mu ba komai. Wanda za ba. Madu, kai ne haka a ƙarfa cikin rana? Lafiya in ce ko? Lafiya kalau, kai bakuwa ne daga birni da. Bakuwa? Ina wuni ki. Madalla. Ko ci ku lafiya? Ka mata zo ne ta danyi. Haihuwa take nema ko kuma a ciki take? A'a, babu kuɗi ba. To me faru? Kawai dai tana so ta zo bincike ne a game da harkar wuri. Game da wuri? Ku zauna. Za ku sha hira. Ku zauna. Ba kan an yi baki. Da ba kuma da ba ya kwayarinya aka ce kin zo zaki tambayoyi akan sha'anin mana Bori ko? To mu je ina ji. Kusan tambayoyin da zan yi sun kafin mu ƙara. Amma wanda bai bani amsa ba shi ne abin da ya shafa. Yarinya aljanni ba ƙarya bane, ruhani ma ba ƙarya. Kuma bayani wannan da kike gani komai domin ba hannun mai girma ba. Ana haihuwarsa aljanu suka yi suka ɗauke dafi sai da shekara da shekaru. Yarinya me wannan kamar ɗaya hannu? Alewa ne ko kana ci an baka ne? Alewa? Yarinyar tsoron mace a cikin bayanin da ya miki abin da ya karanta miki ya ba ki labarin yan biyu a ganin zaki. To ai bayanin da ya mun a takaice ne ya mun bayani ne akan wasan Bori. Ayya yarinya aikin ji dama ana cewa ta yaro kyau take ba ta karko. Ai yarinya idan kika san yan meru kin ga da yan meru sa inda yan meru mu ta hau in dai ta bayyana
to a garin nan ba za a samu sukari ba. Saboda me? Babu shi ko taras ta shanye shi tas. Idan fa yamma ta hau sai a sha buhun sukari 70 a garin nan. In ku san santi in ku aljami isha kwatankwacin buhu 70 ya sha kuriya 70 ke kuma ko ba ka bane. Yarinya bayan yan meru a daren zaki kin fahimta sannan akwai ba da kuwa aljana fulani ke kin gani akwai ba da kuwa fulani kin fahimta ko kina rubutawa to a cikin aljanu kin fahimta ko akwai kiru akwai inna uwa mu ba da kuma ke kula da ci sannan akwai malam ma'azu makaho ne shi kuma kina ji ko akwai gwari ita ma aljana ce ita kuma mushi ta ci ko kasa ma ce kin fahimta ni sannan akwai ba shi ko wasa da wutar rage da in ya kuka ta sai ke kama in ya hura ibi ta kama ya shafa jikin da kusan na gaba da ita da ina ci kwallo yarinya sai in kwanu ne yake bayani ina da yawa to ai ina ganin wannan ma ya isa ka kuma idan ina da sauran tambayoyi nan gaba na yi in dai zuciya ki ta nufo ne ya kamata ka bani da kanka kaki damu ni na ce fa idan kina nuna kina da matsala wani kuwa na zuwa wannan kike mana kin ga wannan ki ta da kyau kullum da ta kwanta shi kulanki da yawa to kullum gini ki zai ka fashewa dan yadda ke kwanta bacci ni dai kin kwanta da ita a ƙarshen kulanki kina tashi bari take zai rufe ki farin jini ke fashe da kin ga maza sun kai miliyan shi da samu saboda farin jini ɗin kanki za su yi da cikin zaɓa kai mutum ya girma kawai ka ce mi? ba komai ba magana ne auto to yan mata mu je da haki bado ku kashe ba komai ba kai kwanan nan an koro sababbin azami daga haka in yi nan kai na ce muje da mun kace zo kai da gawa a koro su tun daga can kasan maka mutuwa ko bacci ke ne? Gizago. Wai tare kuke ne? Tare muke da shi. Ka wannan zubin aljani ne. Na dauka aljani ne taba shi. Bari na zuwa. Bai! Bai! Yan banda. Yarinya sai an jima. Madu, na gode. To baba.
wai lafiya kuwa a ba lafiya ai tunda kuka ban na tashi duk yarka tashi nake mukiyati na tashi amma lafiya bacci kike ne fa to ni me na sani ai abin da na sani kenan kun tafi kun ban na tsaye kun da kun same ni a zaune to ya kamata ku tafi ba kan dare mu ba yau ko na manta da Allah ya ma sunan ka na manta suna na mali to da Allah kaka manta ka kira ni tunda lamba na yana hannunka karki da mutun da kin ba ni lamba insha Allah zan kira da Allah ka kira ni sai dai na ga ya miki ba ni da waya zan je gurin wani mai shagon waya a can sai dai duk number da ke gani sai ki daga a ba matsala duk number da kira ni zan daga bari next time idan zan zo zan tuno maka da waya to nagode Allah ya kiyaye ya fa shiga ka tafi mana kin san buri na kudin na gamna gaban su tiyari ban na san magana ba za ka bude mu yau da kai na kafar batiri na ta canza su tiyari na canza guri tiyari na ya canza guri mukullin ne ban gani ai ba haici na nake ga mukullin a jikin a ina ban gan shi ba wallahi ban gan shi wallahi ban gan shi ba so kake in tuka mota yaushe muka fara tunda kika bar na tsaye kuka dawo kuka ganna zaune kin san ba daidai nake ka tashi ka koma gaban mota ka ja motar nan ba sai an nemo san kiraye cikin mukullin nan zan kira mutumin nan fa a zan buga ya ga ni ba zai ba a tashi nake to ka koma a tashi nake ka zo fa babe ba zan kira shi wallahi ki taimaka ki bani rayayye kai ai ba ki gane ba da yi kashe ni da mali wallahi ji nake da addai mare ni wallahi ji nake addaki